Action. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Tuniyas. Ya ake ciki, barka da zuwa. Barka ya aiki. To alhamdulillah gashi muna fama. Ya ake ciki. To ni dai a iya binciken nawa da nai wanda ya fi yawan yin waya da shi Kulu. Dan duk sanda lokacin da Kulu ya kira shi yakan bar cikin mutane ya je ya yi waya da shi kafin ya dawo. Bayan shi fa akwai wani abu da kika To bayan nan na yi kokarin ranar da Kulu ya kira shi ya fita sai na bi shi a baya. Da na bi shi a baya iya kalman kenan da na ji yana tambayan Kulu yana daban ne bayan nan zuwa. to shi kenan a dai ƙara ƙoƙari. Da fatan dai na gama ayyuka. Ina ki ɗan ƙara haƙuri saura kaɗan. To shi kenan babu komai. In ma da wani abun zan yi kokarin kiran ka a waya ko kuma na yi tattaki na zo na sake ka. To shi kenan ba matsala. Ina sauraron ki. To sai an jima. To godiya dai. Thank you.